za su shiga. Akar makalla za mu so mu ji sunanka sannan da wani takaitaccen tarihin Maulana a matsayinku na wanda ba wanda ya san tarihin shi kaman ku. Sunana Professor Khalid Abdullahi Zaria, shugaban hukumar rubutun tarihi da harsunan Afirka. Na'am. Takaitaccen tarihin Maulana Sheikh Rasul Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, an haife shi ranar 2 ga watan Al-Muharram shekarar 1346 Hijiriya, kamar yadda ya bukata a rubutun cewa a girmama kirgar Hijiriya ba miladiya ba, saboda shi ma'aikacin manzon Allah ne, kuma kirgar shekarun manzon Allah da ake faɗa shekara 63 ana kirga ne a matsayin kirgar Hijiriya, don idan aka sauke kirgar shekarun manzon Allah suka koma miladiya shekaru za su koma 61. So Maulana Sheikh Rasul Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yana da shekara 101 da wata 5 da kwana 3 ya rasu. Allah ya jaddada rahamarsa a gare shi. Yana da watanni 1217 da kwana 3. Dan yana da kwanaki 35,945. Yana da watanni masu 30 na hijiriya, wata 649. Dan yana da watanni masu kwana 29,568. In aka haɗa za a ga an samu 649 a hada da 568 za ga an samu 1217. Sai wannan kwana uku da suka karu, saboda an yi wa Maulana yawa fati ne ranar 5 ga watan Jumada akhir, kuma an haife shi ne 2 ga watan Al-Muharram. Saboda ranar da watan Jumada akhir ya yi 2 ga wata, to ranar yana da shekara 101 da wata 5 kenan, sai aka kara kwana uku. Wannan kwana uku su ne ake ta magana. Maulana na da 'ya'ya 100, jikoki 512, 'ya'yan jikoki 206. Sai kuma abin da Maulana ce wasiyar da mahaifinsa Alhaji Usman Adamu ya masa, cewa duk lokacin da yake lissafin abin da ya shafi iyalansa ya idrake su a ciki, saboda baya da kowa sai shi. Idan har wannan lissafin Alhaji Usman Adamu bai dinga shigowa ba, zai zama za a manta da shi. Kuma ya yi masa bisharar cewa rayuwarsa za ta yi albarka kamar yadda muka gani. A yau an waye gari idan ka sa 'ya'ya 100, jikoki 512, 'ya'yan jikoki 206, ka sa Alhaji Usman Adamu, ka sa Maulana Sheikh Rasul Bauchi radiyallahu ta'ala sun kai 820 kenan.